yaron ku ne ko da mun ubangiyan ka nake nema amma tun da kai ma yaron ka na same ka It's Adam on the mix. Nigga got gone, I bless myself every day, every night I roll my weed. Babylon, that's what I'm like as the weed. I bless myself to the top, the Nazari. Wai kwana biyu ne ni ana dan kisi sannan kan gayan nan ba wallahi tallahi har yanzu ba daina ba dan ka san kwana biyu wallahi ba fita duki gaskiya ne wannan kuma ya kamata mu fara fita wallahi sun ga iskan nan na gara mun sun yawa garin nan wallahi suna nan kullun karuwa suke kuma dole ne mu fita duki ka san ni daga yau za a fara kar ka damu ka san ni kwana biyu na office ba Wallahi. na fitowa wallahi tala ku ne Gaskiya ne. kuma ku yan iska ne matsalar ku laifin mu ne wallahi amma daga yau za mu fara fita duki dole ne yau din one time of duty gaskiya ne you hear me yes come out and duty if you catch anybody yes take him to the station and you come and call him I will not give him Yes, sir. bail yes sir you hear me yes cover yes don't collect corruption yeah I am warning you. I know you very well because you are collecting money from other people. Don't collect money. You brother, you are very stupid. I'm your Oga and you are go out with me without me. Oh, no, I will not give you the money because if you catch people, you are the one who come beg me. You will leave the people. I will not give you money. See me tomorrow. Come. Allah ya sauka Eh, wallahi. Elliot, ke rangayen na zuwa. Na ji kira na ansa na sake Jawalo awa oga ka san me yake faruwa kuwa ka san ma me yake going small awa oga wai ka san wai yaro na wai yau aka yi ka area ta Wanne ne ci goyo ga? kai ka sani yayi wai yaro na guda awa oga gaskiya ne to yi su maganganun da gaskiya ne wannan mu bi su kawai mu je mu za za
taimake su. wallahi oga Wannan kofuran, ku dauke shi mu kai asibiti. oga ina illa oga ai kudi ne da shi Kuɗi? yi Kofuran mutum har da yana waya da gaskiya ne oga kofuran. na za kai Gobe. kudi oga Kofuran. Wallahi na tsaka yadda ka a ga na bar kuɗin sa. Mu ji asibiti. Wallahi na tsaka yadda kofuran. Kai fara wani kofuran.